A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a lala ina so zan dan yi tsokaci ne akan abin da ya faru a kasar Niger na maganan juyin mulki wanda aka ce an dakufe ta. To a gaskiya fisa billahi yan Niger ya kamata ku hankalta. Domin akwai abubuwan da ya kamata ku yi lissafi da su. Na farko dai sojojin Niger sun tabbatar da cewa sojojin ECOWAS sun fi karfin su. Farko kenan. Sannan abu na biyu kuma shine suna da tabbaci da sani cewa duk wata ƙasa da ta yi juyin mulki a nan Afirka to za a je a bi su a kwace wannan mulki da suka karba da ƙarfi a mayar ma wanda yake kan wannan kujera. Bazum zababban shugaban ƙasa ne a ƙasar Niger. Saboda me za a mai juyin mulki? Me yake faruwa a ƙasan? Ƙasan suna da damuwa ne? Akwai wani rikici ne a ƙasan? Akwai wani tashin hankali ne a ƙasan? Da zai sa sojoji su zo su yi juyin mulki domin su yi gyara? Babu. Haka kawai kwatsam. Zaɓe ba a daɗe ba? A ce wai sojoji za su yi juyin mulki? Ya kamata ku halkanta fa. Mu koma baya, me ya faru a ƙasan Kamaru? Lokacin da Ahijo ya gama tenuwa nashi ya sauka ya ba mu zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a wannan lokaci. Irin waɗannan ƙarerraki ne suke ta fitowa cewar an yi shirin juyin mulki an dakume. An kama waɗanda suke so su yi wannan juyin mulki an karkashe su. Niger. Ƙasar Niger ku hankalta. Musamman masu kalanmu. Masu kalanmu ku hankalta. Wallahi in kuka yi sake haka za a yi ta rusa manyan ku kuna kallo. Ku mai da hankali. Ku hankalta. Assalamu alaikum.